Ga wasu abubuwa guda 7 da mutum ba ku lura da su ba za su iya sawa ku faɗi jarrabawar JAMB. Abu na farko shine rashin fahimtar mecece ita jarrabawar JAMB ɗin. Ɗalibai da dama suna ganin cewa ai jarrabawar JAMB sa'a ce, don haka babu buƙatar yin karatu ko yin wani abu domin samun nasara a wannan jarrabawar. Ana ganin cewa kasancewar ta objectives ma'ana zaɓi katika yana sauƙaƙa cewa ba sai da karatu ba za a iya cin wannan jarrabawar, wanda a zahiri ba haka bane. Hakan yana kawo lalaci na ajin ƙarshe wanda daga bisani yake iya kaiwa kuma ga gaɓar da mutum zai fahimci cewa JAMB ɗin nan fa ba iya sa'a ba ce. Kowace jarrabawa akwai sa'a, haka zalika kowace jarrabawa akwai addu'a, addu'a na tasiri, but sai ka yi yaƙi kafin ka zo ka ce addu'a ta kare maka. Wannan shine. Dalili na biyu, ɗalibai da ke da ganda ko son jiki ko kuma a'a lissafa cewa ai akwai tazara tsakaninsu da jarrabawar JAMB. Yanzu misali, muna watan Janairu, wasu ɗaliban za su ga cewa to me zai sa mu fara karatun JAMB ɗin da za a yi a watan Maris tun daga yanzu, ko in ce a watan Afrilu? Ai lokacin ya yi tsawo, sai ya zamanto cewa suna ta jan lokacin har a zo kuma lokacin da JAMB ɗin ta zo ya cancanta za a yi ta a lokacin ba tare kuma da sun shirya mata ba. Kamar yadda Malam Bahaushe ya ce ba a fafar gora ranar tafiya, so akwai buƙatar ɗalibi ya shirya, ya yi duk ƙoƙarin da zai yi na ganin cewa ya shirya wa jarabawarsa ta JAMB tun kafin lokacinta. Ba wai sai ya zama ana saura kwana kaza sannan ake fara karatu ba. The earlier the better, in ji Bature. Sai abu na uku shine haddace fast questions. Ɗalibai da dama suna karatu da fast questions ba tare da sun fahimci me ya kamata su yi da wannan fast question ɗin ba. Wasu ɗaliban suna ganin cewa ai abin da aka tambaya a JAMB ɗin shekarun baya su ne exactly ake ɗauko su a sake maimaita su a wannan lokacin, wanda ba haka ba ne. Abin da aka tambaya a JAMB ɗin shekarun baya yana shan bamban da abin da za a tambaya a JAMB ɗin yanzu. Amfanin karatu da fast questions abu ɗaya ne, shine ɗalibi ya fahimci wani salo JAMB take amfani da shi wajen yin tambayoyi. Ba wai ana nufin waɗannan tambayoyin za su dawo ko kuma su zama reliable abin da ɗalibi zai dogara da su yana ganin cewa ya shirya wa jarabawar JAMB ba. Ya kamata ɗalibi ya san cewa da ya zai ringa yin karatunsa da fast questions. Sai abu na uku, manta abin da aka karanta. Wannan kuma abu ne da yake zuwa daidai da kwakwalwa ta ɗalibi. Akwai ɗalibin da dukkanin karatun da ya yi baya ɗaukansa abu mai dogon zango wajen riƙewa. Ma'ana baya daɗewa a cikin kwakwalwan shi a wasu lokutan, wani kuma a'a yana daɗewa a cikin kwakwalwan shi idan ya zauna, but kafin ya zauna shine aiki. To a wannan karan, a wannan lokacin akwai buƙatar ɗalibi ya fahimci cewa ya kwakwalwan shi take. Kwakwalwa ce mai saurin riƙe abu ko kwakwalwa ce mai nauyin riƙe abu, sai ya yi karatu daidai da wannan. Idan wani ɗalibin yana iya karatu a cikin awa ɗaya ya gane topic guda ɗaya, wani ɗalibin yana iya gane topic guda ɗaya a cikin minti 30, sai ka fahimci ya kwakwalwanka take, ka yi karatu daidai da wannan. Sai abu na biyar. Abu na biyar shine rashin yin karatu da textbooks ɗin da ake da buƙata. Akwai abin da JAMB take cewa recommended textbooks. Su ne littattafai da ake da buƙatar ɗalibi ya yi karatu da su. To ɗalibai da dama suna yin karatu ba da wannan recommended textbooks ɗin ba, wanda hakan daga baya sai ya kai ga gaban kuma da zai zamanto cewa sun faɗi jarabawa saboda yin karatu. JAMB tana fitar da waɗannan littattafan ne domin sauƙaƙa wa ɗalibai cewar abubuwan da za a tambayi a kansu in ka karanta littafi kaza da kaza da kaza da kaza shine daidai da waɗannan topic ɗin. Akwai littattafai bila adadin da aka yi na textbooks, but waɗannan su ne waɗanda JAMB ta fi considering idan za ta yi tambayoyinta. Akwai buƙatar ya zama ɗalibi yana yin karatu ne daidai da waɗannan recommended textbooks ɗin. Abu na shida shine rashin fahimtar wasu daga cikin subject ɗin. Ma'ana wahalar fahimtar su, ya zamanto cewa ɗalibi yana da wahalar fahimtar wani subject. Misali, ɗalibi zai yi jarabawansa akan English, Literature, Government da kuma Hausa. Ya zamana cewar yana da ƙwarewa akan English, yana da ƙwarewa akan Literature, amma Government da Hausa bai da ƙwarewa akan su, kuma suna da wahalar fahimta a gurinsa. A wannan gaɓar karatun da zai musu yana da kyau ya zama na daban saɓanin waɗancan, domin ita JAMB ba a cinta don ka iya subject guda ɗaya. Subject guda huɗu ake rijista a JAMB, kuma waɗannan subject guda huɗun kana buƙatar ka samu maki a kowanne daga ciki kafin ka tara makin da zai iya kai ka wani mataki. Don haka akwai buƙatar ɗalibi ya fahimci wanda subject yake da rauni a kan shi sai fi mayar da hankali. Sai abu na 7 kuma cikamakon na ƙarshe shine rashin ra'ayi na rubuta wannan jarabawar. Akwai ɗalibai da dama da mun sani dole ake musu a gidajensu ko ra'ayin iyayensu zama na cewa sa dole sai sun yi wannan jarabawa ta JAMB. To duk ɗalibin da ya jarabawar ba tare da ra'ayinsa ba, muna da tabbacin cewa za a samu ƙarancin mai da hankali, ko kuma a'a ɗalibi a ɗauke shi daga wani fanni ɗungurungum zuwa wani, ko kuma a'a karan kanshi ya ɗauke kanshi daga wani fanni ɗungurungum zuwa wani. Misali, daga ɓangaren science zuwa arts, ko daga arts zuwa science. Karatun ɗalibi baki ɗaya a ɓangaren science ne, amma idan ya tashi JAMB sai ya ce a'a ta arts zai yi. Saboda haka a wannan akwai buƙatar kowane ɗalibi ya tsaya a ɓangaren da yake. Sannan ya zama da cewa iyaye suna barin yaransu suna yin jarabawa daidai da ɓangaren da suke so. Domin babban sirrin mai da hankali
ga ɗalibi shine ya zamanto cewa abin da zuciyar shi take ƙauna ne yake ƙoƙarin cikawa. An fi samun mai da hankali a wannan gaɓar kuma an fi cimma nasara. Allah ya ba mu sa'a.